التو الله باوندي كيوم ملائكو دعا النبي صلى الله عليه وسلم تأطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع أربعة أصابع إلا وملك قائم أو راكع أو ساجد سما تاين ديشي سما تاين كرة وزالة دولي نتاين كرة سبو دو دوتش كتا دباس اي واتا با اند زاكا دورا ياسا هدو سيكا سام ملائكي أسعي ينا سلا كوينا ركوي كوينا سجودا shi yasa ubangiji son mu yake da yawa in ba ka ba mu meye mu da har Allah ta'ala zai wato kula da mu fiye da kowa yawan mu bai taka kara ya karya ba ibada mu ba ta taka kara ta karya ba duk a tsawon dare da wuni awa 24 sallolin da muke yi yan awanni ne kadan in ma sun kai awannin amma kuma Allah yana alfahari da abin da muke yi in bu taro ranar Arafa ubangiji liqwa yake duk cikan mala'iku da ba tsaye su yace ku kalli waɗannan bayin nawa me suka zo yi je suna neman rahamar ka ne suna neman gafarka ce tu kushe da dunna gafarta musu a sai mala'iku su ce a to ubangiji ba fa duk taron suka zo ibada ba akwai ma'aikatan kashe gobara akwai yan sanda akwai jami'an tsaro akwai masu tallaga wata can tuwo ma ta kawo sai Allah ya ce to ai duk wanda a wurin ya samu albarka wanda a wurin duk an gafarta musu kai Allah ka ba mu iko yin aikin hajji kuma ka karban mu na wanda muke yi baka duk wanda da halin zuwa hajji ya je ba karban fallala bace mala ya ce to shi kuma qur'ani fa menene qur'ani ce qur'ani maganar Allah ce wanda ya saukar ma bawan sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibril ya jiyo daga Allah manzo Allah ya jiyo daga jibrilu yace ko duk littattafan da Allah ya saukar duk maganar sa ce don haka duk mun yi imani da littattafai mun yadda da at-taura mun yadda da injila mun yadda da zabura mun yadda da suhuf ibrahim mun yadda da suhuf musa amma fa qur'ani di ya rufe su shi yasa in ka rayu zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana cikin al'ummar sa kun baka yadda da qur'ani ba baka shiga aljanna duk abin da kai dole ne ka yadda da shi yace to qur'ani ya wadatar daga sunna a qur'ani da kansa yace a nemi sunna wama atakumur rasulu wama nahakum anhu daka qur'ani yace a bi sunna in kace ni qur'ani ya ishe ni kana cin tuwo gaya ne babu miya ina ma dai in ka ci tuwon ka samu ruwan sha in ka ci tuwon qur'ani babu miya hadisi to ma kure ka zai ka mutu zaka halaka ne shi yasa kun ga sahabban annabi larabawa ne kuma ko a larabawan qurayshawa kuma ko a qurayshawa top top Allah ya zaba masa manyan mutane ne irin su abubakar irin su ubay ibn ka'ab irin su ibn mas'ud ƙwararru ne gogaggu ne ga harshen larabci amma in wata ayar ta sauka sai sun tambaye annabi shi yasa akwai hadisan annabi da aka tattaro wanda ya fassara qur'ani da kansa akwai lokutan da ma tambayar su suke yi akwai san da aya ke zo duk su tada hankali ce wannan aya akwai matsala sai annabi ce ku kwantar da hankalin ku ai ga abin da take nufi ga abin da take nufi don haka qur'ani ma bai fahimtuwa sai da hadisi shi yasa Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun a dai ayar wa ma anzalna ilayka al-kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun don haka annabi an bashi littafi ne don ya karantar da mu shi so wannan karantarwar ta annabi ba ka wadatuwa da gareta akwai abin da a dunkule suke annabi ne ya barbace su wa aqimus salata wa atuz zakata to ina ne aka ce ruku'i ɗaya zamu yi sajada biyu zamu yi akwai wace raka'a ina ne aka samu kabbarori ina ka samu iqama ina ka samu kiran sallah ina ka samu tahiyya in ne sujuda me zan faɗa ina ka samu fatiha da sura ce a kowace raka'a sai an mata fatiha duk waɗannan a cikin sunnoni amaliya da qauliya
النبي صلى الله عليه